dai na ga gaba ɗaya ne yin shi Allah ba ku gaba ɗaya rayuwa ta lalace da son kuɗi. Kuɗi ni ka so ko wasu irin so gani wallahi ko ga ina abu lala inda yana samu. Na sha gaya ma dan uwan kuɗi nake gani saboda tsabagen son kuɗi na ko wallahi da an kira kuɗi ne su aka shigo. To kai gashi dan ba ka kullun cikin wahala ba ka son kuɗi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Allah tambaya ne kai. Allah wa kace mu Dauda. Dauda mai amsa haraji. Kai sunan ka Abdullahi. Malali Dauda aka ce. Ni ban taba ganin mai aiki da sunan ka ba. To ai can ba su gani na gani shi sai ka tunza. Dama Alhaji na ce Dama shegen ba ku duk ba ko wanda bai tsaya wuri guda ba kai. Wallahi. Dama Alhaji na ce ka kuɗa. Alhaji malali Yan malali ko na gane na ga sai To Allah ka so ya kudin su Allah ana yin dubu a cikin ka da Allah ko ne da ba ka bani dan uwa na miki ka samu wata rana kuma muna tare ce ma mu gudu. Assalamu alaikum. wa alaikum assalam Yanzu Allah malamai na tambaya. Allah wa aka ce mazaje ne. Wallahi yan ai mazaji wallahi Ai ni na san mazaje da babbar riga yake. ai kana gani na haka kaga sab ne mazaje. in ma ka sani ba sai an baka labari na ba kana gani na ka sani ne mazaji To dama abin da yasa kanwata ce an kai mace. Mun yi ta faɗi ta ki faɗa mana kowane. Bayan har ta ya'ya biyu. Bayan mun ba ta kashi har dan yatsa muka wutse mata sannan ta ce mana mazaje ne mata ce. mazaji wallahi tallahi ba ni ne mazaji To Allah malamai ba shi amma shi wallahi mazaji mazaji yana wallahi mazaji ina so